Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu al-fatih lima ghulika wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Jama'a, wannan sirri da kuka gani sirri ne na ya Wahhabu. Sirri ne wanda yake matukar muhimmanci. Dukkanin wanda yake cikin damuwa ko kuma yake son ya samu canji a cikin harkokinsa to ya rike wannan sirri. Shi ba shi da adadi na kwanaki, so ake a rike shi ya zama ana yi akai insha Allah. Yadda ake yin sa, ana so da daddare, wato bayan mutum kamar dai 12 ko sama da haka, yawa za a tashi a yi nafila ma ta yassara, sai istighfari 100, salatu annabi 100, la ilaha illallah 100, sai ya Wahhabu 313. Sannan da asuba nan ma bayan an yi sallar asuba mutum zai ƙara yin 313. Bayan mutum ya gama azkar ɗinsa na asuba to sai wannan sirri 313. To insha Allah duk wanda ya rike wannan zai zo da addu'a ta alkhairi da kuma wato albishir na alkhairi insha Allah ta'ala. Allah taimake mu ya jagoranci lamuranmu.